Jama'a Assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV. Rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin cewa tana da hannu kan rikicin Mangu na jihar Filato. Kotun kolin Najeriya ta yanke hukunci kan zaɓukan gwamnonin jihohi guda uku. An zaɓi sabon baba addinin jihar Legas. To waɗannan da masu za su zo muku cikin labarin namu na yau. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa zarge-zargen da ake yi mata na cewa tana da hannu kan rikicin garin Mangu na jihar Filato ƙarya ne, ba gaskiya ba. Cikin wata sanarwa da shalkutan tsaron ƙasar ta fitar mai ɗauke da sanya hannun daraktan yaɗa labaran rundunar Brigadier Janar Tukur Gusau ya ce bidiyon da shugaban kungiyar Kiristocin Najeriya kan Reverend Timothy Daluk ya yi na zargin da yake yi wa rundunar sojin da hannu wajen nuna son kai a rikicin da ya barke ba gaskiya ba ne. Sanarwar ta ce wannan zarge-zargen bidiyo bai da tushe balle makama. A ranar 23 ga watan Janairu ne rikici ya barke a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar, lamarin da ya yi sanadiyar ƙona ƙaddarori da dama. An kuma tura jami'an soji da ke aiki a rundunar Operation Safe Haven mai yaƙi da 'yan bindiga zuwa yankin domin tabbatar da bin doka da oda tare da maido da kwanciyar hankali a yankin tare da wasu sassan jihar. Brigadier Tukur Gusau ya ce dakarun sun gudanar da aikinsu yadda ya kamata a lokacin da rikicin ya barke. Ya ƙara jaddada cewa sojoji ba sa ɗaukan ɓangaranci kuma suna mayar da hankali ne wajen gudanar da aikinsu yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanadar, inda ya gargaɗi duk wasu masu zarge-zarge wa rundunar sojin da su ƙaurace mai yin hakan ko kuma su ɗanɗana kuɗarsu. Kotun kolin Najeriya da ke zama a Abuja ta tabbatar da zaben Ahmad Aliyu na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar Sokoto. Kotun kolin a wani mataki na bai ɗaya da ta ɗauka ta yi watsi da ƙarar da Sa'idu Umar na jam'iyyar PDP ya shigar, inda ya ƙalubalanci nasarar Aliyu a zaben gwamna da aka gudanar a watan Maris na shekarar 2023 da ta gabata. Haka zalika kotun kolin ta kuma tabbatar da zaben Abu Kefas na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Taraba. Kotun ta yi watsi da wannan ƙara ne da Farfesa Yahaya Sani na jam'iyyar NNPP ya shigar kan rashin cancantar Kefas a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar. A wani mai kama da wannan kuma kotun kolin ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ɗan jam'iyyar APC ya shigar, inda yake ƙalubalantar nasarar Siminalayi Fubara na jam'iyyar PDP a zaben gwamna da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023 da ta gabata a jihar Rivers. Kotun ta tabbatar da Fubara a matsayin gwamnan jihar. Kotun ta ce mai shigar da ƙara bai tabbatar da zargin da yana cewa Fubara bai cancanta ya tsaya takarar ba saboda bai yi murabus a lokacin da ke rike da mukamin babban akanta janar na jihar ta Rivers ba kafin ya tsaya takarar zaben. Kotun ta ce ƙarar da aka shigar bai yi nasara ba kuma bai da tushe balle makama, saboda haka ta yi watsi da shi. Mataimakin shugaban babban masallacin Legas Alhaji Sikiru Alabi Mokpoi ya zama baba addini na 14 na Legas. Zamowar Alhaji Alabi Mokpoi a matsayin baba addini ya biyo bayan zaben da aka yi cikin lumana a ranar Laraba a babban masallacin Legas da ke anguwar Idumota. Kafar BBC Hausa ta ruwaito cewa daga cikin mutane uku da suka nuna sha'awarsu kan wannan mukami, mutum biyu ne suka samu halartar tantancewar da aka gudanar. Ɗaya daga cikin 'yan majalisar tafiyar da lamuran babban masallacin na Legas, Alhaji Fatai Dawudu, shine ya jagoranci kwamitin mai mutane guda 30. 'Yan takarar biyu sun sha tambayoyi kafin 'yan kwamitin suka fara kada ƙuri'a. Alhaji Alabi Mokpoi ya yi nasara da ƙuri'u guda 22, yayin da Alhaji Animashun ya samu ƙuri'u guda 8. Nasararsa a matsayin baba addini Chief Alabi Mokpoi zai gaji Sheikh Abdul Fatai Abu,
wanda ya rasu a ranar 9 ga watan Janairu yana da shekaru 101. Shugaban kasar Chadi Mohammed Idris Deby Itno ya gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a ziyarar da shugaban ya kai a birnin Moscow a jiya Laraba. Ziyarar da ke bayyana yiwuwar kulla alaƙa tsakanin ƙasar da ke gabashin Turai da kuma ƙasar Chadi da ke tsakiyar Afirka. Ziyarar ta Deby da ke zuwa mako guda bayan makamanciyarta da Firayim Ministan Nijar ya kai Moscow. Har zuwa yanzu babu cikakken bayani kan manufar ziyarar ko kuma yiwuwar kulla yarjejeniya ko ƙawance tsakanin Rasha da Chadin, wadda ke matsayin ƙawa ga Faransa. Yayin ganawar shugabannin biyu, Putin ya yaba wa Deby game da namijin ƙoƙarinsa wajen tabbatar da zaman lafiya a ƙasar Chadi, yana mai cewa ƙasar Rasha na sanya idanu sosai game da yanayin tsaro da ake ciki a halin yanzu a ƙasar ta Chadi. A cewar Putin, akwai yiwuwar a iya gudanar da zaben raba gaddama kan kundin tsarin mulkin ƙasar na Chadi, amma Rasha na da ƙwarin gwiwar cewa zaɓe zai iya gudana yadda ya kamata, lura da yadda al'amura suka daidaita a halin yanzu a ƙasar. Yayin zantawar tasu wadda aka haska kai tsaye a gidan talabijin, Deby ya jajanta wa Putin game da kakkaɓo jirgin sojin ƙasar da Ukraine ta yi a yankin Belgorod da ya kashe mutane guda 77 a jiya. Deby, wanda ya fara jagorancin Chadi a shekarar 2021 bayan mutuwar mahaifinsa a fagen daga, ya sauya fasalin siyasar kasar, musamman wajen sasantawa da 'yan tawaye da kuma bangarorin adawa da aka jima ana takun saƙa tsakaninsu da mahaifinsa. Chad a matsayin ƙasa ta ƙarshe da Faransa ke da kyakkyawar alaƙa da ita a yankin Sahel, bayan da Rasha ke ci gaba da faɗaɗa ikonta a yankin, musamman bayan juyin mulkin da ƙasashe uku na Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar suka gani. Wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi ƙasar Isra'ila game da wani ginin da ke matsugunin Falasɗinawa da dama a Gaza kafin ƙasar Isra'ilan ta kai wa hari. Philip Lazzarini ya ce harin da aka kai jiya Laraba kan wata cibiyar horarwa wanda ya kashe akalla mutane 9 ya nuna rashin mutunta ƙa'idojin yaƙi. Mataimakin kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Vedran Patel ya yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai a ginin. Ya ce dole ne a mutunta gine-ginen Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma dole ne a kare ma'aikatan jin ƙai domin su iya bayar da agaji da ake bukata. To da wannan muka zo ga ƙarshen labarin namu ne, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.